a jam'iyyar APC yanzu ai bayan da za ta ci gaba saboda jam'iyyar kawai ta mutum ɗaya ne kawai. Daga shi ciyaman sai shugaban kasa su ne kawai da jam'iyya, sai matarsa sai dansa. Ka taba gani fati dan shugaban kasa ya je yana raba kuɗi yana raba shinkafa, me yasa bai raba ba kamin babansa ya zo shugaban kasa? Ko masallaci in naga cewar liman yana jan aya da yawa kuma ban gane ba yana daga wando da zan ba sai in kauce kuma wani masallaci ba bare ta na fati. Lagos din nan su ne kawai suka zabi shugaban kasa ne. Wannan da muka yi aboci dare da rana fa muna campaign akan wannan mutum mu tabbatar cewa mun kawo ƙuri'an da zai bashi na shugaban kasa, amma da ya zo kuma an bar mu a tasha. Sunana Dr Haruna Garba Gololo, retired military officer daga Amin, kuma dan siyasa. Na yi siyasa tun 2015 ina gargashin jam'iyyar APC da na yi ritaya, ita nake yi har da ya kai yau. Sai na ga motan da take tafiya yanzu da a cikin siyasa din, especially ma shi shugaban namu motan ba ta ja, saboda gaba ɗaya wahalar da muka yi wanda dukkan suka yi campaign an bar mu a tashi, an ɗauko wasu mutane wanda ba su yi campaign ba su yi komi ba, kuma waje ɗaya kawai duk appointment duka waje ɗaya ne. Duk wajen da kuɗi yake wanda suka yi masa kwamishina ne da yana can a gwamna a Lagos, yanzu kuma president ya ɗauko su. Kuma ka duba ma wani abun alƙalbin ma aka zo aka cire muna director guda 6 namu na Arewa din, su director guda 16, mu guda 16, state 19 namu, muna da guda 4 ne. State 6 kawai na can south suna da guda 6. Akwai adalci a wannan abu? Kuma duk in an cire wani can za a kawo, in an cire wani kawai Lagos za a kawo, ba za a kawo Ogun ba za a kawo Ondo ba za a kawo Oshun ba za a kawo Oyo ba, Lagos kawai. Lagos din nan su ne kawai suka zaɓi shugaban ƙasa ne. Mu mun san zaɓen da muka yi Bauchi, mutane da ya zo mai faɗi a zaɓe a wajen, amma mu wahalar da muka yi a Bauchi dare da rana fa muna campaign akan wannan mutum mu tabbatar cewa mun kawo ƙuri'an da zai bashi na shugaban kasa, amma da ya zo kuma an bar mu a tasha. Yanzu kana ga ina jira kenan dai kai dai kafin APC to addini ne APC ko masallaci in naga cewar liman yana jan aya da yawa kuma ban gane ba yana daga wando da zan ba sai in kauce kuma wani masallaci ba bare ta na fati wanda na yi dako kamar dan dako ne fa na dauka buhutun 215 ana dora min buhun wake kuma gini ya fadi sai in zauna a gini kai in kai ne kai zaka zauna a block 2 bari ya fado maka kai ya fasa maka kai. So ana ganin kamar irin bukata ma jam'iyyar da kuka bata tun da wuri. Wata jam'iyyar tamu? Ta APC ba? Jam'iyyar APC yanzu ai bayan da za ta ci gaba saboda jam'iyyar kawai ta mutum ɗaya ne kawai. Daga shi ciyaman sai shugaban kasa su ne kawai da jam'iyya, sai matarsa sai dansa. Ka taba gani fati dan shugaban kasa ya je yana raba kuɗi yana raba shinkafa, me yasa bai raba ba kamin babansa ya zo shugaban kasa? Har mutane sun gode ba kuma kuɗin mu ne. Kuɗin mu ne. Kwanan nan ana magana zai je Bauchi, idan ya je Bauchi za ku bisa nabi. Me zai je Bauchi yayi? Me zai je nami? Shan ruwa da al'umma musulmi. Wannan ya ka taba ganin mutum wanda ba shan ruwa nawa? Kai ba azumi kake ba ko kawai kafi kana biyayya ga mutane su suna ga cewar yadda aka ce Bahaushe yan bashi abu kawai dan Arewa shikenan ya karba shikenan zai zabe. Ko tsire zai raba muna na giwa, ya tsinka tsiren giwa yana bayarwa kamin 12 babansa za mu ajiye shi a benci. Mun gaji da wannan wahala, mu ba bayi bane, mu duka yan Najeriya ne, kuma ya kamata kowane dan Najeriya in an yi zaɓe a ba mu zone kowane ne a ba su a treating nasu equal kamar yanda ake, amma in dai waje ɗaya ake har abada ai ba za mu ji daɗin nan ba. Kuma saboda haka duk okay ake student loan, kaga student da aka ba su loan an ji an ba da 15 trillion hanyar ruwa wa company na waye na ɗansa ne. To ina yanzu kamfanin suna aiki ba kuɗi. Kami Jonathan ya bar bashi 12 trillion Jonathan ya bar bashi kuma yana biyan full subsidy. Ogana Muhammadu Buhari ya bar 77 trillion kuma yana biyan full subsidy. Wannan shugaban kasan President Bola Ahmed Tinubu Commander Chief of the Armed Forces ne yanzu ya ciwo muna bashi yanzu akan shekara biyu 180 billion trillion US dollar. Me aka saya? Babu. Har yanzu kuma muna kan cin bashi. In ka kira waya bashi, in ka kira data bashi. Yanzu da yawa mutane ba sa kiran data sai dai su ce try again later. Yanzu za mu iya kamar to yanzu yau da ka shigo SDP me ji hankalinka shigo SDP? Ai in ka misali yanzu in aka kunna wuta sai kai kana rike da fetur zaka tsaya ne? Sai ka fada yanzu ai motan da za ta gudu ita za ka shiga. Wannan motan APC nan gearbox na ta ya riga ya kare,
ciyaman din motar bata da gearbox in kuma bata da burki ko ina ta gangara sai dai abun da Allah za ta daki itace. Mutum da yace wai zai kawo Kano, kai da kana sitting gwamna ko kansila baka kawo ba unit ɗinka, shi yana magana shi ciyaman din Ganduje sitting unit ɗinsa ɗaya bai kawo ba, kuma wai shi wai zai kawo Kano, zai ba wai president Bola Tinubu 2020 a ina ta yaushe a wannan yunwa. Mutum ya yi azumi ya tashi ko ruwan sanyi babu wanda zai sha, sai dai ka sha ruwan kogi, babu abincin da zaka ci, abun dawa bala'i, wake bala'i, mai bala'i, mota bala'i, riga ma. To kai wannan dole ai wannan APC din ni yanzu in naga abu da A ma guduwa nake, in ba don wai kawai za a karanta alphabet